Bazawara a YouTube channel mai suna Bazawara. Ka tabbata ka zuba mata maganin nan kuma ta sha? Da hannu na fa na zuba mata kuma ta sha. Aiki na zo zan baka. Ni ko ne kike so zan baki. Wallahi tallahi wadda ka rafa muwa sai ka afka. Kana tunanin ni irin yan iska ce irin matan da kuke nema? Yanzu me kike so a yi? Ka faɗa min gaskiya. Dama abin da ya sace kawo ni wajen nan kenan? Ka aure ni. Gindai bari ni shanzo ku. A kapta. Bazawara shiri ne mai dogon zango wanda ya la'akari da kunci, takaici, tausayi, damuwa da kalubalen da ke cikin rayuwar bazawara. Ina son Wallahi na dauka ma baki lafiya ne. kai wannan kana gani karamin abu ne a wajen ka. An ce miki baiwa na kawo miki? Ai wannan bazawaran da yawon ta zubar zaka ji. Din saboda na zama bazawara sai in zama abin tsangwama a cikin al'umma. Za mu fara kawo muku shi ranar azumin farko wato 1 ga watan Ramadan. Bazawara a YouTube channel mai suna Bazawara.